Rundunar 'yan sandan Kano ta kubutar da wasu ƙananan yara 7 da aka sato daga Bauchi aka siyar da su a Kano da nufin miƙa su zuwa jihohin kudu. Rundunar ta kama wasu 'yan ƙabilar Ibo 2, Comfort Amos da Ruth Yarima da ke da hannu a cinikayyar, inda ake sayan mace a kan kuɗi Naira 450,000, namiji kuma a kan kuɗi Naira 480,000. Yaran da aka sace sun haɗa da Abdulmuɗallib Sa'as, Asiya Mukutar, Chiamaka Ambrose ba a sami iyayenta ba, Usman Adamu, Hafizu Hassan, Muhammad Bilyamin, Muhammad Ilyasu. Ko a shekara ta 2019 ma sai da rundunar 'yan sandan Kano ta ceto yara 9 da aka sace a jihar Kano tare da sayar da su a jihar Anambra, inda aka tilasta musu komawa addinin Kirista. An kuma kama wasu Inyamurai da hannu a sayar da yaran, inda aka gurfanar da su a gaban kotu tare da yanke musu hukunci. A shekara ta 2021 ma an sake ceto wasu yara 7 da aka sace daga jihar Kano tare da sayar da su a Anambra da jihar Enugu. Kuma a lokacin tuni iyayen yaran suka gane su, inda aka miƙa yaran da aka ceto ga iyayensu na ainihi. Har yanzu dai akwai iyayen yara da ke neman 'ya'yansu fiye da 113 da aka sace tare da sayar da su a jihohin kudancin ƙasar nan.